أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حسبنا الله ونعم الوكيل Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina waɗanda ba su ji abin da muka gaya musu a baya ba wanda ba su bi hanyar muminai da Allah yake ce musu wanda aya da ta wuce a baya cewa yake cewa yayi musu sakamako da abin da suka faɗa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinina sakamakon masu ihsani shine aljannar Allah da zai musu sakamako da ita to waɗanda suka kuma kafirta fa ba su bi hanyar irin waɗannan mutane muminai ba wanda suka yi imani Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina kuma suka ƙaryata ayoyinmu ulaika ashabul jahim waɗannan su ne ashabul jahim sahabban jahannama sahabi shine aboki amma ba kowane aboki ake cewa sahabi ba sai abokin da yake mulazimi abokin da ya lazimce ka kan lazimce shi shine sahabi shi sa ake cewa sahabban manzan Allah sahabban annabi saboda su lazimce shi ya lazimce su to wannan dalili da yasa ake sakin suhuba ba kowa ne yake zama sahabba ba to su waɗannan sai Allah ce su sahabban wuta ne ashabul jahim ai mulazimuha masu lazimtatta ne suna tare har abada ba rabuwa kenan Allah kiyashe mu to wannan abotar waye hada ta waye hada wannan abota dai yanzu a duniya wanda baka so kai abota da shi irin haka ba ai ba za ka abota da shi ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaga wasu ba su zaɓi su zama sahabban nasa ba gashi kuma suna nan tare da shi ga munafikai nan ma amma kaga ai ba sahabbansa bane da haka tunda ba su imani ba to ko a duniya ba a nan yanzu wanda duk zai zama abokinka sahabin wani in an ga wani an ganka in an ganka an gan shi ai sai in ka yarda ɗaya daga cikin su dai kowa ya yarda sana haka yake faruwa in ɗaya bai yarda ya zama abokin juna ba ai ba zai yiwu ba to a shi wutar jahannama waye kulla wannan abotar da su yan jahannama din ba shi dan bane ba kuma Allah bane su ne ai kulla abotar ai ana ake kullata idan tun a nan wurin mutum Allah ya gaya masa ga tafarkin jahannama ya ɗauki wannan layin ya nuna shi yake so ai ya kulla abota da jahannama tun a nan ai abota ce wanda ba wai a lahira ake kullata ba a duniya ce ake kullata kamar yadda ake kulla abota da hanya ta tafarki ta Allah ranar alkiyama yayin da mutane za su bayyana wannan si jannati wannan si jahim ai tun anan dama can tafarkin sun dauke shi ba wai a lahira suka gansu wannan bare ba tafarkin jahannama wannan tafarkin jahim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa an hajabce aljanna da abubuwan ki an hajabce jahannama da abubuwan so me ma'anar wannan idan mutum ya ga yana bin son zuciyarsa yana bi to ya dauki tafarkin jahannama ne domin ita dama hijabin da aka yi mata na abubuwan so ne to kana cire wannan hijabin kana ta tafiya ita kuma aljanna hijabinta da abubuwan ki duk abin da zuciya ba ta so ba ta son wahala ba ta son to duk in kai kana daurewa kana wannan to kana dauke hijabin da yake tsakaninka da aljanna ne to ranar da alkiyama da aka bayyana sai ka zama hijabin da ka ɗauke na ibada a nan duniya to a lahira ne zai zama cewa ka haɗu da abin da ka ɗauke wa hijabin da shi idan kuma inda ka buɗe ne kamar wuta ka kulla amana da ita ka ki Allah ka ki manzon Allah sallama ka sabo ta ko ina burma masa kake yi to ai dama can kana nuna cewa ga abokiyar ka can ita kake dusa da haka duk wanda ya zama ya ɗauki tafarki a nan na rayuwa kyakkyawa a lahira to anan ya dauke shi in an je sai ya haɗu da ita haka kuma wanda ya dauki rayuwa ta farki na rayuwa da ba daidai ba shi ma anan ya dauke shi in an je sai ya haɗu da ita Allah ya kiyashe mu to يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين
harrama sauma wal qiyama wala yaqrabu nisaa wat tiba wala yakulu lahama wala yanamu ala al-firashi. Wannan ayat ta sauka ne lokacin da waɗanda shi ne ake cewa wannan abin da mai tafsiri ya faɗa shi ne ake cewa hadisun rahadi. Waɗansu daga cikin sahabban annabi ne suka haɗa kansu a gidansu rahab, sai suka je suka samu matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka same sai suka ce mun zo ne mu tambaye ku irin adadin yawan ibadar annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kaifiyarta ya take. Sai suka gaya musu da safe dai manzon Allah kaza yake kake kuma kaza yake kuma kaza yake da daddare, tunda dama ai da rana yana tare da sahabba suna kallon abin da yake, to amma nan da yake gida me yake yi duk da suka faɗa sai sahabbai ka annahum taqalluha, sai suka ga karancin ibadar da annabi yake yi, kamar su sun taho da wata himma aliya da suke so a ce ga kaza su ga ma abin da ba za su iya bane annabi yake su dora wa kansu sai sun yi, to sai suka ji abin duk za su iya yi ko suna yin ma sama da haka su, sai suka karanta ne suka ji kai to ai sai suka yi ma tunan to ai wannan da annabi yake yi shi dama ai an gafarta masa gabansa da bayansa, ba shi da wani abu tsakaninsa da Allah sai yarda, mu ne muke neman ta yanzu, to ai mu ya kamata mu wuce nan a ibada mu lillinka ko mu yi abin da ma shi ba shi yake yi ba nan ya tsaya ba. To kaga anan da shi yasa kake ganin dai shi a kowane lokaci da yake to tunda suna tare da mai saitawa shine annabi sai ya saita su, amma ba dan haka ba annabi sallallahu alaihi wasallama komin karancin abin da yake yin to nauyinsa kuma fa ai ba zancen karanci a abu yake ba, ibada ba anan take ba. Wani zai sallah raka'a biyu kai sallah raka'a biyu amma kai ka san sallar ka raka'a biyu ba irin tasa bace. Kallon Allah a cikin sallar, nutsuwar a cikin sallar, irin abin da zuciyar take kalla da abin da yake kwarara a zuciyar da abin da yake fita daga zuciyar na wani ba na wani irin na wani bane. To sai ai kaga da ba kowannen din da ba sa kankanta ba, sai su nemi neman nauyin yadda za su samu nauyin, to amma dai sai suka ga haka. To da manzo Allah ya ji labari sallallahu alaihi wasallam cewa ai ga abin da suka ga, sai ya ce to sai ya kira su ya ce to kamar naji an ce kaza domin a lokacin sai suka ce to shikenan, ɗaya ya ce shi ya daina yin shan ruwa azumi kullum har sai rayuwarsa ta kare, wani ya ce shi ya rabu da mata har abada ba zai sake aure ba shikenan sai ibada, wanda ya ce kuma tsayuwar dare zai dinga yi kwata-kwata babu bacci. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun naji abin da kuka faɗa, amma dai ku sani ni ne mafi tsoron ku Allah dukkaninku. To ni da na fi ku tsoron Allah, na fi ku kankan da kai ga Allah, ni ina yin sallah kuma ina bacci a daren duk biyu ina hada, sannan kuma ina yin azumi in sha ruwa, kuma sannan ina da aure. Sai ce man rage ba an sunnati fa laysa minni, wanda ya kaucewa daga irin aiki na da ɗariƙata abin da nake bi, wannan baya daga cikin jama'a masu bina. To da haka to sai wannan ayat ta sauka. Wakila kuma kamar yadda a wata riwayar akwai wani mutum wanda shi duk lokacin da ya ci nama sai sha'awa ta taso masa, sai zai gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shi gashi duk lokacin da ya ci nama shi yana son nama, amma da ya ci nama sai sha'awarsa ta tashi ta buwaye shi, sai haramta wa kansa nama. To irin wannan ana samun sabubba da yawa a aya, kuma ya zama kowanne din ayat ta sauka dan shi. Allah ya ce to ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, inda an kira ya ladina amanu lokacin da Qur'ani ya sauka, to masu shiga na farko na sahun farko su ne sahabban annabi a kansa. Ya ku wanda kuka yi imani la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku sake ku haramta daɗaɗa tsarkakan abin da Allah ya riga ya halatta muku, wala ta'tadu, ka ku shishigi, ka ku wuce wuri, ku tsaya inda aka tsare ku. Shi ku itida'i shine inda Allah ya ce ka tsaya kar ka wuce nan, inda kuma ya ce ka je ka kasa zuwa nan, wannan shine daidaito. shine dan wani abun Allah ya ce fala taqrabuha, wani kuma ya ce fala ta'taduha. To da haka inda aka ce kar ka wuce to shinge ne, tsaya nan cikin inda aka shinge ka, kamar nan din kenan. Inda kuma aka ce a'a fala taqrabuha, a'a abu ne Allah ya ce haramun ne, to kada ka keta wannan shingen na haramun din ka kutsa shi ka je masa. Da haka halak da haram tana hannun wanda ya halicci wanda yake halattawa din, shine Allah. Shi ke halattawa, shi ke haramtawa, sai abin da muka ji daga manzansa sallallahu alaihi wasallama, ko ba mu ji a alkur'ani ba
annabi ya haramta Allah ya haramta kawai to wannan su ne daga nan ake samu amma halal da haram ba sa fitowa daga kowane irin dan adam